annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. A farko da sarki masanin fili da ɓoye, ciyai dare har rana gari ma ya waye. A ƙaran basira Allah hijabai ayaye, zan wake ni Madina ni ina nan a maye. Yarda na zo ziyara sannan zai gushe a gare ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Zan ƙara godewa sarki gagar buwayi, shi ne fa zamani Allah a haɗa da yayi. Mai ba da kyauta arziki komai yayi sauyi, kama jinan har murna can kuka ake yi. Na zamto a daidai ya Allah kar da fa sauyi ya canza ni. Tsira aminci Allah a gumba ƙurashe, wannan da bai da farko har ma fa ƙarshe. Al-Mustafa shine ya wuce aifa kushe, akan ni yabansa ne kullum nake yin hasashe. Shiryar da ni annabi kar in bi hanya mafi tsanani. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Har ma masoya Allah a gun ɗan Amina, Rabbi sa sahabbai da halaye suna nan a raina. Ko da sakan bani barin suna nan a raina, sabida fa sun yi riko da shi ɗan Amina. Shi yasa na rike su ko yaushe suna nan tare da ni. Madina ƙasa mafi kyau har ma nagarta, Allah ne ya yalwata arziki du'a cikinta, domin faɗan asali masoyinsa cikinta. Can za ka je ka sama du arziki cikinta, domin faɗan Amina shi limami ne a gare ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Madina sun yi murnar zuwan Abban Binta, shi mai isa da karamci shi mai wadata, da zuwansa komai ya zamto du'a wadata. Shi ne fatilo a wajen Allah mai halitta, burina a kullum annabi duk wata tafiya a ce da ni. Mai ba da kyauta waye banda annabina, a take ya ba ta aljanna zakan ya batuna. Har ma a mai da rai kyauta a gun shugabana, kowa dai ya ce da kai kyauta ce ni annabina. Kyauta nake so a gare ni wacce ba a bai wa kowa ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Ina nan a kullum safiya dare nan tsumayi, ranar da za a ce wai ni ake yin tsumayi. Zan je ziyarar wanda shi ake yin fayayi, baharun nada annabi nurul huda yayi. Ce ne da ni
shiryo kaya na tau a tafi da ni. Ƙasa ce da Allah ya tsare ta ya yalwata ta, sannan ya ɗauko masoyi ya je cikinta. Wannan da dan shi aka yi mu ita ma aka yi ta, dan mai isa a cikinta dan ma darajarta. Ko a mafarki kiran in zo in ganni ni a cikinta ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati. Annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Annabi dan Allah ka kira ni in zo ziyartar ka. Annabi dan Allah dan sayyada ita tsokar ka. Annabi dan Abakar da Ali su din sahabban ka. Annabi dan Umar Usman su ma sahabban ka. Annabi dan sayyada Aisha Khadija fa matan ka. Annabi dan Hassan da Husaini su din jikokin ka. Annabi dan girman matsayinka dan martabarka. Annabi dan taguwa da buraka har ma da dokinka. Annabi ainul aini kowa ya zo duka amsata. Shu'aibu ke mu nake bara in ganni gani ga kani. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati. Annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Na nan face makura a gun shugabana, maganar ta dai maganar Abban ta batuna. Komai ta yanke an karɓa shalilan shugabana. Yau dai barani nage na ga batuna. Ziyartar fa abbanki nake so ni ki amince da ni. Ni ba sani ba amma na san ina san ka. Ba ilimi ba annabi na san ina ƙaunar ka. Kullum tunani yadda zan tsara kasidar ka. Yau gashi ni zan tsara kasidar Madinar ka. Yarje na tsara har ziyara ma ya zama da ni. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati. Annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Ka so shi ka dace malam ka bar yin fatata. Tafiyar ka tsaf malam baka ba makanta. Ka samu dama kai ma ka je can ziyarta. Allah sa da ni tafiyar nan da za a yi da ni ta. Domin isar annabi shine masoyi a gare ni. Idan dai na hango jirgi zai nufa Madina, zance da shi in yaje ya gaida Madina. Hanyar da sambel gargada ba a Madina. Kowa dai fa murna an zo gurin shugabana. Me ba da kyauta annabi kowa da shi yayi imani. Zane ne zane Madina can ziyarar Abban Fati. Annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Umma da Abba kullum kane dai faɗi na. Kai ne ka zamto gata mai maka Madina. Kullum suke mun haɓasa akan duk batuna. Kullum ce suke mun in damke ka ya shugabana. Kowa na kama in bar shi dan kai maceci a gare ni.
shalele kake ɗaya tilo a gun safa Allah, kowa ya taɓa ka ya san ma ya taɓa fa Allah, kowa ya riƙe ka ya san zai sama ga Allah, dan kai ne akwai har babun agun dufa Allah, kowa ya riƙe ka ya samu abun shuka da damuna har rani. Zane ne zane Madina can ziyarar abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Shi ne idan fa ya ce na'am ba a fa babu, dan babu ita agun shi Habibu, shi mai akwai ne shi ɗin baya fa babu, Sha'aibu ne ke bara gidanka Habibu, amince da ni ziyartar ka shine fa buri a gare ni. Anan zan takaita annabi a gaida Madina, na kan fito waje na ganni ba a Madina, zan ɗaga hannu na roƙi Allah Madina, Sha'aibu ke mo annabi a amsan batuna, domin fasaya da Fatima ummun Hassan da Husaini. Zane ne zane Madina can ziyarar abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Zane ne zane Madina can ziyarar abban Fati, annabi in ya kira ni ba wanda zai tsaida ni. Zane ne zane Madina can ziyarar abban Fati, annabi in ya kira ni